bugata yawe ni bira bugata ta shawa Allah sarari cikin ka ban shirka ba ta gaba ta yake wani komai ba wanda ba shine ba ta gaba ta shawa manzan Allah safar sa ba da ce ba ta gaba ta shawa addini na ba zan yi kafirci ba ta gaba ta labin bauta ta fadar ka ban so ma ba ta gaba ta maganar gaskiya mu ba za mu kushe hakika ba ta gaba ta na tuna sha na koshi ni ba zan yunwa ba ta gaba ta wanda ke zagi na da kaifa bai fatan ba ta gaba ta baduwa daji in abin fa bai muri ba ta gaba ta in ana saurance ba za a zo da bakware ba ta gaba ta wasu sun gane wasu ko ba za su fahimta ba ta gaba ta mu bushi kai ba za ku mu kara ba ta gaba ta wanda ya gane ya taho ba za ku mu juya ba ta gaba ta tarawan jirgi bai kama da dakin girki ba ta gaba ta a ta kowa da ke shehu ban cikin amsan ba ta gaba ta daga dodo dan antu bai rufe sufar ba ta gaba ta bai ina baka hutu a yanzu ban gan shin ba ta gaba ta Ahmad nawa ni da kai ba za fa musaya ba ta gaba ta da kai a cikin shagu magani ban samu ba ta gaba ta in ka hauka na shagu da warke ba ta gaba ta ba ni tsoron mutuwa a kan ka ban san can ba ta gaba ta aka ba ɗauri mu agonmu ba bako ne ba ta gaba ta ba na bai ku yi wa'azinku ni ba za na fahimta ba ta gaba ta ƴan uwana na yi afuwa da ku ba ku ɓatan ba ta gaba ta dama soyayyar shehu ba yawan surutu ba ta gaba ta riga bautarsa da gaske ba yawan sallah ba ta gaba ta mi ta yin hidimar shehu ba yawan sadaka ba ta gaba ta mi ta soyayya nan da can ba ma zauna ba ta gaba ta ambatan samke zikiri ba za fa mu daina ba ta gaba ta muri ke diwani yaban sa ba dai yaro ba ta gaba ta maulidi in ya zo ba ta ne a ba mu ate ba na ji dadi me ake yi ne ba da mu ba ne ba ku amsan ba ta gaba ta ka rike sunonin sa ba rike ba ta gaba ta ya abin yake ne shehu ni fa ban gane ba ta gaba ta sai mu ga kanan sai mu ga kacan ba ka goge ba ta gaba ta ka kacan ba kar ma madina ma ba ka gane ba ta gaba ta kai ta jalli a maro ka sun da galba ta dauka ba ta gaba ta ba dai malam ba ta gaba ta
ga mata cewa autan kwalla cikin ka bai zauna ba ta ga mata dan fati hatuwa ban fasihu bai daina ba ta ga mata hada Umar kulkul yana kai bai sare ba ta ga mata ya habibu masori mazan kwarai bai huta ba ta ga mata Karfaki Ahmad Habib Shakur basu fasa ba ta ga mata Dini ma sai na tabbata ba za fa juya ba ta ga mata Na manta da gangaren ciki ban sawo ba ta ga mata Juyar da na shakan sa ban gani sun juyan ba ta ga mata Risalan nan zan dakata ya bamban fara ba ta ga mata Dan alkarma wuni nake ya bambani ne ba ta ga mata Sana ma aiki lakabinmu ne ba mu saya ba ta ga mata